Assalamu alaikum. Yau kai ne da wuri haka? Wallahi Allah. Hannu da zuwa. Yawa sannu. A yau ce fa ne na yi mana. Na wasu ƴan kuɗaɗe na ne nake bi bashi. Shi ne nace yau da ke za mu shani da amaryata. Wannan kaji ne na siyo mana. Wannan kayan miya ne. Shaɗaɗi ne da amaryata. Ga su. Sai oga. A sati mai zuwa cikin shirin daɗin kowa. Au, ashe shirin ya ƙare. Action. Shirin daɗin kowa ya zo ƙarshe, sai dai kamar yadda muka ambata, wasa farin girki. Na tabbata masu bibiyar shirin za su so san me hakan yake nufi. Ku tara a sati mai zuwa don ganin shiri na musamman wanda aka shirya akan yadda aka kirkiri shirin daɗin kowa. Canza jama'a daga ɗabi'a mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau. Wato a nuna wa matasa cewa su yi ƙoƙarin tsayawa da kafafunsu. Tsawon wani lokaci aka ɗauka ana gudanar da shirin? Tsawon shekara 2 muka yi muna ɗauka shirin daɗin kowa, kuma a tsawon shekara 2 nan kowane sati sai mun fita mun yi wannan aikin, sai an dawo an tace shirin nan. To ai da abin da ya farko yana da ƙarshe. Babu yanda za a yi kace ka tafi abu ka miƙe kenan ba za ka fasa shi ba. Ƙarya kake babu wannan abu. Suwaye mashirya shirin? Marubuta da ma'aikata da ke bada gudunmuwa a fannoni daban-daban. Wani irin ƙalubale da nasarori aka samu? Shin shirin zai ci gaba ko kuma ya zo ƙarshe kenan? Wannan abin da ya faru a ƙarshen nan sai yana mun kaman da gaske hakan abin yake. Mun riga mun saba da mutane da dama kuma sai yanzu gashi za a rabu. Sa'adatu ke ce zaki magana ki ta ƙarshe. Ki stand by. Roll. Stand by. Rolling. Action. Dare ta rabo alawiya. Ki daina faɗin haka. Ba za ka gane ba ne Nasir. Ku tara sati mai zuwa domin ganin shirin bayan fage na musamman akan shirin daɗin